let me see you get to it. Hey, gotta love it, ladies. Let's go, our sexy ladies in the building. Let's go. Come on, me. Duba na kan bai ɗauka ba, ne ko zubi ta mana ya shi a kiran zubi ɗan mata. Ai da ciki. Gaba ɗaya makarantar nan ta bi ta caza mun kai na duk ya ɗau zafi an ba mu assignment ko yi ban ba. Sai mu gani. Ai masu nema. Ai wannan gaskiya sai an nemi baba. Amma maza ya kuke gani na za su na za mu yi na za mu baba. Ina bayan aji. Ina bayan class. Kun bayan class? Indamas ne. Wai da wannan kake gaya muni? Ai dan uwanmu ne, to wannan ba dan makaranta bane ba fa. Wanda ya kai shi da Na ce ma ba ka dan makaranta bane. Ai yanzu da ya gane sun banje ne ya bani document din Najeriya nake so. Najeriya ba.